kai kaga dan musulmi malam ya zo wucewa guri sallama ma ba zai rinka boyi a jibota wai in dai wannan ne ko so 60 zai wuce zai taba masa ma sallama haka yi in dai duniya ce wata ran kai ne a sama wata ran kai ne a ƙasa haka rayuwa take za ta canza za mu ban yaro kai waye yake kan mulki ne ma ni ban sani ba wai wannan kowace mulkin sa zai espiya uhu da mu da muke rike 50,000 a rana awa ɗaya cinye 50,000 amma yanzu a ce biyar ce aljuna kai ina wannan rayuwar kai ƙarya ne wallahi ƙarya ne a jibota kai Rayuwa da ban sai da aka gaya masa a jibota ne ba a jibota ba nace yis ne ba a jibota ba yis ne